Bintalo, ka san me yasa na kira ki? Bintalo, abin da nake so da ki bi duniya a hankali. Ki bi duniya a sani. Saboda ita duniyan nan da yake gani ba matabbata bace ba. Kuma duk abin da ka shuka wallahi shi zaka girba. Kada ki manta ba tun yau ba kafin iyayenmu su rasu sun zaunar da ni da ke sun yi mana nasiha sun kuma nuna maki cewa ki yi biyayya gare ni. Sun kuma nuna min da cewa in rike ki kanwa kike gare ni. Ni ne matsayin uwa a yanzu, ni ne matsayin uba a gare ki. To ya ko kamata a ce ki kasance mai biyayya a gare ni. Yanzu ki duba ma. A kullun safiya ta Allah sai an kawo karanki cikin gidan nan. A kullun sai an kawo karanki. Wani irin rayuwa ne wannan? Amma dai yayi ka san da cewa masu kawo kara wurin ka san da cewa su ma marasa kunya. To saboda haka ni duk wanda ya mun rashin kunya ni ma zan yi dakata. Yanzu rashin kunyan naki ya tashi daga waje ya dawo gida kuma a kaina. Bintalo, wato duk maganar da ne maki baki ji ba kenan ko? To tunda baki ji ba zan zara hannuna a kanki. Zan zara hannuna tunda haka ke so. Sai ki je duniya ne wallahi ta ishe ki riga da wani. It's Adab on the mix. Lushin hadari. No. Yanzu ga yadda ta ci gida. An gaya miki rashin mutunci ba abun bane. Duk abin da kike tsaki tunani. To yanzu ga yadda ta ci gida. Yanzu kin ga maganar da na gama gaya maka kenan gida. Kin ga maganar da na ga ya za ki san ni ne saboda rashin mutunci ya riga ya rufe maki idanu. Ba ki ganin kowa sai rashin mutunci. Ina ranar irin wannan rayuwa? Ina ranar No.